Momi Gombe ta kasance masana'ar Kannywood ta mata rana. Kun san cewa dai Momi Gombe jarumar Kannywood ce wacce suka yi zamani tare da shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker, wacce a yanzu ta cimma burika da dama na rayuwarta. Momi Gombe yarinya ce 'yar asalin Gombe wacce a yanzu Kannywood suke juya ragamar Kannywood a celebrities na gaba da Kannywood. Momi Gombe ta yi tashe da shahararren mawaƙin nan na garin Kano da ke unguwar Bello cikin ƙaramar hukumar Gwale wato Hamisu Breaker, wanda an fara ganin bidiyo ɗin Momi Gombe yana zagayawa a faɗin Najeriya tun a waƙar nan da ya saka wato waƙar Jaruma. Momi Gombe tana da ɗaya domin mun san cewa ta taɓa aure. A yanzu Momi Gombe tana tare da shahararren jarumin Hausa fim